بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Tuna Waki'A karo na shida. Da farko za mu fara mika juyayenmu da kuma ta'aziyar wannan mummunar waƙi'a da ta faru a watan Disamba na shekara ta 2015. Muna wasu malin ta'aziyar wannan waƙi'a wanda ta kunshi rayuka kuma ta sabbaba asara na dukiya da kaddarori wato kamar assets. Tun farko ita wannan harka ta kasance a lokaci zuwa lokaci ana waƙi'a kuma akan zo a kama su malam a tsare su lokaci mai tsawo, wasu shekaru haka, wasu kuma dai mafi yawa shekaru kusan 2-3 har zuwa sama da haka. Ita wannan harka wadda take da irin wannan yanayi mecece ita ko me hadisin ta tun farko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان توافقنا على الفتح. Zan sha mamaki da ya zama ana magana harbin harka a daidai lokacin da ake magana waƙi'a. Ba ma alhairi tun da yake kai tambaya kai ni ita zan tambayar da kai ita zan baka amsa. Tun farko muna faɗakar da junanmu ne akan abin da ya rataya a kawo kanmu a matsayin wani musulmi a al'ummar da muka sami kanmu a ciki. Wannan kuma yau asali tun muna ɗalibai. Shekarun saba'inoni, musamman ƙarshen saba'inoni ɗin 77 zuwa 79. A lokacin muna ganin su mutane sun kasu kamar kashi uku. Waɗanda suka gamsu da nizamin da ke iko, muna iya ce mashi status ko da ingilishi, wato nizamin ya ce su ya yi masu saboda su suna ganin shi wannan abin da bature ya zo da shi shine daidai, saboda shi bature ya zo da ilimi, ya zo da wayewa, ya zo da ci gaba, kuma ana kamfen na cewa ainihin shi ya zo ne ya sami mutane suna ba su da addini, har ma yana cewa ba su da sutura, suna waɗansu miyagun ayyuka na takalidansu kamar kyamun tagwaye, wanda aka kai ma uwar tagwaye ma akan kore ta ne, ko kuma kyamun mai ciwon agana wanda shi ma akan kore shi na daji da shi da ire-iren wa'in. Duk za ka ga sun cika littattura, sun cika littafansu da cewa haka suka samu. To kuma tabbas akwai wanda aka samu haka nan ne, amma ba kwa ko ɗansu mara da suka same su ba su da addini suka ba su addini, ba su iya rubutu da karatu ba suka ba su rubutu da karatu, ba su iya ba su san ilimi ba suka ba su ilimi. To akwai wa'annan ba su ma ba su ma da riga suka ba su riga, mun samu da. To amma su mu ba su yi mana wannan ba, don sun sami mu da wayewanmu, da iliminmu, da suturanmu, da al'adunmu, da uba ma addinin duk ba su ba mu kuɗi da su ba. Hasir ma mun so rusa namu ne suka ɗan ƙara suka yi kuma daidaita mu da kowa da kowa. To wanda su aka ne wanda su a wurin su ci gaba ne wannan abin da aka zo da shi, su ya yi daidai a kashi na farko ke. Na sun samu kuma har wani abu ba zan ce maka wanda ke ba musulmi ba, akwai musulmi da su ma nizamin da ke iko ya masu. To sai kuma wanda suke ganin lalle a kawo sauyi, amma sauyi nan yana ya kamata ya zama an koma nizamin kwamitanci. Su kuma suna ganin kwamitanci shine wayewa, shine cigaba, ya samu mafita ga rayuwa nan. To mu kuma alhamdulillah muna da halfiya ta addini. Mun girma a gidan karatu ne, kuma mun tsoro a cikin karatun addini. Mu a wurin addini shi ne komai a wurin. Mu yadda su hangar da ake ganin mu muna ganin ba haka ba. Su suna ganin addini wani abu ne kamar wani abu da ya shafi mutum shi a karan kansa.
tsakaninsa da ubangijinsa. Yanzu yansu abubuwa ne da ake ce da ingilishi ritual, wato kuma su wanda ba in na ce musu ma ibadodi ma bai ma fasara ibada a fahimtar kuma, domin ibada a wajen mu na da faɗi, so ko ibada a wurin su tsokakken abu ne. Mutum wanda ake shiga wani ɗaki ne a yi ko sau ɗaya a mako ko kamar haka nan shine kawai suke ce mishi ibada a wurin su. Mu a wurin addini ya shafi don rayuwa gaba ɗaya, saboda kuma muna ganin cewa to in dai ana mutum makoma ƙasa ne to addini ne makoma ƙasa. Abinda aka zo aka same mu akai aka raba mu da shi shine muke hankoron mu koma na tabbatar da cewa wannan shine tunanin mafi yawan al'ummar da muke ciki. Kai hatta ma wanda suke ba musulmi ba suna da wannan tunanin na cewa so ai kafin bature ya zo ga masu gaya musu abin da ya kamata ai. To kan tsawaita magana kan wannan na iya ce maka ainihin kaga suke nan kuma a ce akwai mai hadafin kira din nan shine a koma ga addini. Wannan shine a dukkan kuma na san mutanen ba su jahilci wannan kira mutum farko don zama inoni sun gane sosai ana magana suka gane yes, saboda mene dama can sun san cewa addinin suke da aka zo aka dankara masu wani abu da ƙarfi da ya ce mu kullum an koron su shine su koma ma wannan addinin da suka rasa daga turawan mulkin mallaka. To suna jin wannan kira kwallo da sun gane ba sai kai dogon bayani ba. Tun ka ji hadafi ke ma ka ce mu neman hadafin tunatar da juna muke akan me ya rataye a wuyayen a matsayin mu na musulmi a yadda muka sami kanmu. Zamo mu za mu yi mushen da ke kamce shi kenan ko addini ya tafi kenan sai ya zama tarihi ko yana iya mu tashi mu ci addini za mu yi kuma addini yana. To kasancewar tun farkon da suna suka fara wani kira don ke da irin wannan hadafi wanda kusan abu ne wanda kowa zai yi kawai a gare shi. To an ta samun Waki'A ne bayan kai haka, to amma wannan ta zariyar ta zama ta daban kuma ga shi yanzu har yin shekaru kamar 6 da fara da gabatar da ita wannan Waki'A. To wannan Waki'A yaya take kuma kamar a hangen suna nan kamar me hadafin ta me nufin su ne wannan. Tun farko ban yi ganin kamar su ba ma mahukuntan ƙasar nan matsala, su waɗanda suka samar da ƙasar daga waje su tun farko suka hau hadari. Mutum sun muna ɗaliban suka hau wannan hadari. To a wani lokacin suka yi cewa to wannan nan gaba hadari na san sun hango wannan hadarin tun kafin wannan lokacin, amma suna ganin ya riga ya wuce, amma yanzu suka ga ya fara ɗagowa ya firgita su. Saboda haka su suka ga ingiza ma mutanen da kuma kuta cewa lalle kawar da wa'annan mutane in ba wannan gaba za su zama matsala a wurin su. Matsala ne tun da kuka koma ma addini da aka rabu da su suka kawo. To shi yasa kuma tun farko ba su yi wasa ba, suka nuna kamar cewa wai ko sun yi sakaci ba sakacin da suka yi tun muna ɗalibai suka fara tusa zamana. Tun muna ɗalibai suka fara kame-kame da ɗaure-ɗaure da kora daga jami'a da rage maki da sa mutum ya maimaita shekara da irin wannan tun a wani lokacin tun saba'inoni. To sannan kuma da aka shiga tamayinoni suka fara ɗaure-ɗaure ana nan suka fara harbe-harbe. To ɗauri da harbi ya zo ana nan aka shiga tis'oni bayan tamayinoni an shiga tis'inoni ya zama sun fara tunanin kawarwa gaba ɗaya. Shi ma suka fara kainin buɗe wuta sosai da sojoji. To ana nan ɗaure-ɗaure to aka shiga kuma waɗannan shekarun 2000 nan shi ma kaza ne. Ana nan wannan shiri ba tuntuni suke tunanin cewa wani abu ne su za su kawar gaba ɗaya ne zama an sun ji shiru sun ji tsit ba za a sake gan wani kira na addini, kuma sun ta yi ta hanyoyi daban-daban na ƙoƙarin tashwishin addini a tsawon addini a matsayin wani mummunan abu. Don haka su suka kirkiri abinda suka kira shi mai tatsiri, suka dunga izgiri da addinin musulunci. Duk da shi kowa ya san cewa al'amarin mai tatsiri ba yi da wanda ka taka da addini, faɗuwan doka da hoda da rashin iya zama tare da mutane, wanda laifin ita hukumar da ta iya sani ya za ta bi da mutane, amma sai aka ci addinin musulunci.
kuma aka kafa kwamitin bincike aka ba wani wanda ke ba musulmi shi ba su komai sai an fassara mashi aka dunga izgiri da addini a jaridu bayan da bayan zai sannan kuma daga baya kuma kama aka sake bulo da na shi boko haram shi ma aka dunga izgiri da addini kuma ba ma a nan kasan ba har sauran duniya da aka dunga kirkiro da ƙungiyoyin ta'addanci daban-daban ta bangaren yammacin duniya ke da kirkiro ana ta sauwar addinin musulunci a mummunan kama. To a wannan lokacin duk da suka yi wannan suna hankoron wata rana za su tura akan wannan harka ya zama ita ma sun yi kaza iyakanta da irin wannan abin da suka yi kaza da abin da suka kira mai tatsini da kuma wanda suke fafata da suke ce musu wai boko. To kuma amma dai sun yi iyakan kokarin su bakanta sifan ma a idan duniya amma sun makara saboda muna tare da mutane mun fi su kusa da mutane su mahukumta da yawa nesa da suke da mutane mun ko tare muke da su kuma karamanta abin da suke hankoro shi muke faɗa abin da ke zukatansu shi muke faɗa ba wani abu ba ko muka zo muka sai shi kuma an yi iyan kokarin a samu a shafa mana mummunan fenti amma ya fuska to amma dai ba su fi dare shi yasa kuma wannan karon suka yi hankoron na iban da za su suka kira shi na ƙarshe wanda za a yi ta manya-manya ta kare a yi a gama wato kenan kamar yadda suka kira da suka ce once and for all wato a yi ta manya-manya ta kare daga yanzu ba za a sake jin kiran koma ma addini ba a ji tsit sai dai kuma in dai ma da addini sai irin yadda su suke da bukata irin kungiyoyin da suke kirkiro wanda suke kafarta musulmi suke sabbaba fada tsakanin musulmi da musulmi kuma suke ingiza musulmi su fada da kirista da kabila su fada da kabila da bangare su bangare fada da bangare duk su suke ingiza wayan to amma su wannan kiran sai suka ga shi ba hadabin su kenan ba yana cewa musulmi ya fada da musulmi dan uwansu ba yana cewa musulmi ya fada da kirista ba yana cewa dan arewa fada da dan kudu ba yana sa yawa dan kabila kaza ya fada dan kabila kaza ana cewa mu al'umma ce kuma muna da addini muna da sakawa kuma za mu koma gare shi ma mutum bai ba addinin mu ba ɗaya ne da shi ba akalla zaman tare ya haɗa mu za mu zauna lafiya tare da shi ya nasa addini mai namu ba tare da tsangwama ba wannan muryar suka so su kawa da ƙarfi da yaji ka ga wannan waƙen ta bambanta ke wato a yi a gama to da yake a lokacin da ita wannan waƙen ta fara daga Husainiya a lokacin su malam suna cin gida a gelle su to abubuwa da dama sun faru tun daga ranar asabar ɗin har zuwa lokacin da aka fitar da su malam daga gida za mu so mu ji kamar me ya faru tun asabar ɗin har zuwa lokacin da aka fitar da su malam. To zai wannan magana ce mai tsawo wataƙila ma ina cewa ba wai daga ran asabar abin ya fara ba tun kafin wannan lokacin ne mun yi 40 da kamar mako da kamar kwana 9 ko 10 kafin wannan waken to lokacin za a yi 40 din nan tafiyan 40 din nan lalle mana da labarin sun yi niyyar a lokacin zasu suka ce ba za a masu tattakin 40 ba za su taɓa shiga Zaria sannan kuma suka ce in ma suka shiga wacce suka shiga gari to za a yi ta mai kai to kuma in har ma suka fi duk wanda ya fita ma ko aka hanya za a koma gida za a tabbatar da su an rutsa da su an kawar da su to sun yi wannan shirin to kuma dai cikin ikon Allah aka da iya yin 40 ɗin har ma a cikin magana ta ce to kun ga bagaci mun yi 40 ɗin ba amma dai sun tada bom a hanyar Kano wanda suka kashe mutane kimanin 23 cikin mutane wanda babban ya kashe daga baya ma wani cika ya zama suka zama 24 to kaga ce nan tun dama sun shirya abin su ba da rana su bai fara ba ka san mun yi 40 ranar 20 ne ga watan safar yawa to ranar bayan bin 40 da kwana 8 ya dace da 28 ga watan safar ne ranar wafatin manzon Allah
sallallahu alaihi wa da kuma ne bayani akan a wajen mun zama a ranar alhamis ana gobe juma'a amma da kuma kai dare na so mu karanta da a kuma ba mai ba ci da akwai ranar asabar mai zuwa zai kasance imma 30 ga wata ko 1 ga wata ko 30 ga watan safar ko 1 ga watan zuwa za mu kafa tuta a birbishin kubba mai farin kubba da muke da wanda aka saba kan tuta cewa a mun gama jaji yanzu aka sa tutar labbai ga rasulullah wanda ke koriya tuta ne da rubutu fari rubuta labbai ga rasulullah to tun a lokacin kuma mun samu labarin sun yi gayya yan tauri na wurare daban-daban da cewa za a farma kuma har sun fara a ranar alhamis da muka yi sun farma wasu yan uwa a gabari wata unguwa da take yamma da zari to kuma su daga cikin yan taurin mun sami labari daga wajen wasu wanda su ba sai da a yi amfani da su ba cewa gashi da ake za a zo a auka mana shi na gabarin nan nufinsu za su wuto ne su wuto gyalle su kuma wani labarin cewa su lalle an cire sojoji don su ma za su kawo hari kafin nan su sun yi wani abu a irin abin da suke ce ma ta sai ana ta harbe da manyan bindigogi to shi ma har wala muna da majiyan cewa harben nan da ake da manyan bindigogi da daddare ana yi ne duk mutane su saba saboda an farman za su ɗauka sojoji ne suke yawa sa exercise su ne har da su to lalle mana da wannan labarin duk ana da wannan shi to ranar juma'a sun farma yan uwa a gabani amma wannan yan tauri aka gayya amma mun fahimci wasu su ba yan tauri ba wasu jami'an tsaro to kuma sun yi amfani da irin mokamai na hannu har da diga wajen tsarin yan uwa suka jijjima yan uwa da dama ciwo to har suka kashe yadda muka fahimta mutum uku aka kawo su na musainiya da wanda aka kace da wanda aka yi jin ana wasu jinyar su akwai wasu ba abin likitoci da wannan suna jinyar su a nan musainiya ya zama tamkar asibiti to kuma mun yana labarin suna nufin za su a kai hari ne ba wai a nan gare mu ga nan unguwar kwantar da gare mu ne gaba ɗaya to ranar asabar akwai wani da lokacin za mu yi taron mara tunanin za mu yi wannan taron sa tuta din tsakanin 5 ne na yamma zuwa kamar 5 da za mu yi makam a tashi a watsi kafin makarba duk ba mai niyyar za mu zauna mai makarba a gurin ana yi za a watsi to sai zama na tun 12 ranar asabar sai aka ga sun zo sun girki tankokin yaƙi a kofar musulmi to har abin ya bada mamaki aka da amma an magana da suka ce muke faruwa ne sai suka ce ai kwamandan su ne zuwa ya wuce to aka sai aka suna da karuwa kafin karfe 2 duk sun ɗinke Usaini ta kowane janibi an riga an fahimci wannan lalle ba wucewa bai wani abu ne suke to a dai lokacin muna samun labaru kuma da yake wannan lokaci da social media ana mutane masu ana tuturo hoton ga shi ba sojojin alisawa da mutsini wajen mutanen karfe 5 kafin 5 za mu dan fita wajen kuma 5 saura kwata to sai zaman ainihin sun fara tsaro ko hanyoyi duk na shiga zariya har cikin zariyan ma wajen kan kuba hanyar kuba nan sun tsare wajen kofar doka sun tsare ko ina sojin to ka fartar to wannan hanyoyin da muke faruwa ne to ainihin sai kuma ana nan kawai sai suka kafin karfe 3 suka bude ma don wauta ko sai ne na su mutanen gari za su iya baka labarin abin da su suka gani mai idanun su akwai wanda suka gayyata ma na san su wanda suka gayyata suka ba su kuɗi 5,500 su zo su yi ife har suka ba su baƙaƙen tuce su suka kawo sakon baƙaƙen kaya inda suka buga kenan don nan muna sa fararen kaya ne babba mai bakin kaya cikin inda ka gane ko da suka fito suka ife mutane sun fara cewa wannan ba su bayan nan ba wayan mutane kuma ba su ihu suke kuma ba soja suka gaice su amma ma su 5,500 abin kunya so sai suka fara ife to sai suka fara bude ma wanda suke wanda suka ba su kudin ba suka fara bude musu wuta suka zuba a guje wasu sun sha da 5,000 ɗin wasu kuma sun mutu taron suka fara wasu ashe suna drama ne da ɗaukan hoto wai an tsare musu hanyar kaga hanyar to sai kuma suka shiga wasu yana suka bude mai yan wuta suka harbi mutum 45
suka kwashi 30, amma duk kuma galiba duk sun harbe su a kafa, suka kwashi 30 suka tafi da su depot. To a lokacin sun fatsatsar hanyoyin da mu za mu iya zuwa, da na fito sai muka je dawowa wajen kabarin shuhada wajen su amur sa musu tutar labbai kadin kafin ɗauka mu je. A lokacin ne ma aka shi Nasiru Rufa ya bugo waya ya ce man ya ji wani abu na faruwa a Zaire. Na ce ni ma na ji labari, ni ma da kamar da ya ji labari, ni ma labari na ce kamar na ga maka na ji labari. Sai ce na ce ka ga ma wani abu ma har ma jiya ma sun kashe wani mutane uku a gabani. Sai ce a ce mutum, amma ni an ce mu mutum biyu. Amma da ta so na ga wannan Sha'ibu Jushi yana haƙin kabari guda biyu. Sai na ce ba mutum uku ne ba, sai ce ma lalle biyu ne, ɗaya ya farfaɗo. Sai na fahimci shi a rufa ma ya fi na sani cewa tun da yake program ɗin su ne ya riga ya fi na sanin wanda aka shi a gabanin ashe biyu ne, ni ko a lokacin da ana ɗauka uku. To sanda muka dawo gida muna tunan za mu wuce da tuta ya faskaru duk sun tsara ko ina a hanya. To kuma daga baya zuwa can sai muka ji wani daga majiyan soja, wani soja shi ya gaya mana cewa lullu wayannan da aka ɗiba mutum 30 aka kai su depot, duk an harbe su aka kuma duk suka harbe kowanne su. To daga baya sun kai abin da suka ɗauka gawawakin su ne a asibitin koyarwa na EBU. Daga baya kuma suka je suka ce a basu wayannan mutane suka kwashe, amma kafin nan an ga wasu suna numfashi, an kai su emergency. Kuma cikin ikon Allah biyu sun wasu su za su iya ba da wannan labarin nani ba. Sannan misalin karfe 10 na dare, 10 da rabi daidai wa daidai, sai muka ji harbi a gyalle su. To dama an ba mu labarin cewa lallai suna tafi a kan hanya. Tun ran asabar aka ce lallai an gama shirye-shirye za a jira mana, an gaya ma. An ce to lallai shiri wani abu ne, aikata kuma wani abu, amma lallai an ce mu za a jira mana. To sun fara da Hussein ne kamar yadda. To sai kuma gyalle su da aka zo karfe 10 da rabi na yamma. Da dare ke na ce kenan yawa. To shi kenan sai muka ci harbi. Dama akwai yan wasu abubuwan da yawa aka fara takbiro. To suka yi harbe-harbe cikin dare, suna harbe har dai a cikin daren kafin gari ya waye sun kashe mutum 14. Amma na lokacin da ke harbin sai suna bugon waya, sai mutum ya bugo ce wai shi ne wai shi dan uwa ne, sun san luga din da assalamu alaikum ni aini ma dan uwa ne. Wai chief of staff ne yake so ya magana da kai. Sai ce to in ka ji an bugo maka waya a wannan number to chief of staff. Sai ce to sai a saki a ci gaba da harbi, sai zuwa ci a saki bugon waya. To chief of staff yake so ya magana da kai. Sai ce to sai a sai zuwa can, sai bayan an ga mintoci ana harbi yana ya shigo cikin gida din, sai in sake jin an bugo min waya. To sai na fahimci cewa to wannan wayan da ake buge-bugen nan ana son ne a san kuwa an harbe. To don haka wajen karfe 2 na dare, tun karfe 10 da rabin nan da suke harbe, to 2 na dare wajen 2 na dare sai na ce malama zai in an bugo wayan ta dauka ta ce an kashe. To dai ko zai bugawa ya ce ruwa sunan yau shi ne Kanal Yusuf. Ya ce chief of staff ne yake son yi magana da Sheikh. Sai ta ce masa kuna so ku magana da shi ne bayan kun kashe shi. To sai sassauta murya na gama ta tabbatar da cewa an kashe shi. To jim kaɗan ko sun ba da siginan ne da harba irin wajen masu rauni, sai duk sojojin suka buɗe da sowa. To sai harbi ya tsaya cak, sake harbi tunda an cimma manufa. To na gani kuma amma ana ɗaukan waya, amma wannan wayan a cikin lijina ba na daina ɗaukan shi, amma kan ɗauki wasu lambobi na magana. To sai bayan sai har lokacin su bai kamar da cikin wannan daren da mun tabbatar sun kashe mutum 14, ciki har da
hamza ya wuri, wanda a lokacin sun ce wasu ne su suka magana da speaker suka ce waɗansu shugabannin ku su zo a tattauna. To sai shi hamza da wasu har da su hamma da yaro suka ce to ga su menene magana, sai suka daidaici kan hamza da su karba su kwakwanta sun ɗau Zakzaky harbi suka ruba, sai suka ga shi hamza ya kasa tashi da suka ɗauko suka ɗauka, amma shi kawai suka yi, musamman sun san shi sarai don nan ya yanke maka magana ne, don shi hamza ɗin shi ke layasan tsakanin da sojoji, ko da za a yi wani suna buga mashi ma su sanar da shi. Har ma a wannan waƙen wani lieutenant da ya zo gida na da misalin ƙarfe 2 yana ba labarin wai an tsare masa hanya, ga shi cibar sa zai wuce ci ba wai tsare maka hanya, wai an sa ba rake da ci ba mai sa ba rake, wai an ka take ni ci lalle kai kana yana, kuma na san hamza ya masa magana tun wajen 12 ce ga tankoki na an sa ko sai ne mai kibarwa ya ce shi bai sani ce, kuma ainihin mamana da labarin wasu sun kai muku hari a yaga bari za ku ga abin da muka yi za mu masu, to shi kenan dai yana baka da labari a takaice da labarin na da tsawo. Da safe lokacin sallar subahi sai na fito muka yi jami'in sallar subahi, a lokacin suka ji muryata daga speaker cewa shi ina ba a kashe ni ba. Tun muna sallah suna jin murya ko suka fara harbi suka yi tarbi muna sallah, to da muka gama sai na shiga gida da suka ci gaba da harbin su, amma jefi kamar suna jiran a kawo musu ƙari na sojoji. Can da ranaku tsarin sojoji sun zo sun yanki ko'ina, kawai sai su harbi ya shiga ko ta ko'ina, harbi kashe kowa da kowa suka yi ta kisa har harbi ya zo jikin katangan gida ne, suka zo da tanka suka rusa katangan gidan suka ɓallama wani ɓangare na gaban gida ne. Lokacin akwai waɗanda suke ba mu labari da ke faruwa ta woki-toki, suka ce an kashe wani gashi an kashe wani, har zuwa lokacin da suka shigo cikin gidan na cewa shi ma akwai ɗan uwa Anas yana magana da Hamad wanda muke tare da shi yana ba da labarin an kashe wani. To da yake magana da tsawo ba zan manta ba da wasu abubuwa da na kan so faɗi su, kamar al misali ana faɗin an kashe wani da aka ce an kashe Ruhullah don dokta ke, to sai na ga Ali da Humaid suka ce hadda Ruhullah, Ali sai dai kuka mai tsanani ko kai kuka ya ce to ba mu son rayu don duk masoyin aka kashe, to aka mishi ma Humaid ya ba mu son rayu duk masoyin aka kashe. To haka nan bayan sun kashe kowa da ke cikin gidan, harisawa da suke akwai a nan zaure din akwai yayata binta tare da wasu sistoci, akwai Musaiba yar Alhaji ga zaure da Sumayya yar Profesa Isa Mashigar da wasu sistoci da kuma wasu barazu a nan lokacin da Anas da suke magana ta woki-toki. Zuwa can sai muka ji shi woki-toki a daina aiki, to mun san cewa shi ma Anas da ya kashe shi ke lokacin zai kasance zo kashe kowa da kowa. To zuwa can to sun gano cewa ko dai cikin ikon Allah mu wannan hikima ce ta Allah ta'ala ya sanya duk gidan ba inda ba su kutsa ba gaba ɗaya, amma Allah ya hana musu shiga ɗakuna huɗu da ɗakin da nake wanda nan muka taro da kuma falon malama da kuma nata ɗaki, wannan kan Allah ya hana su shiga, don ga shi ta falo na za a iya shigowa inda nake, amma sun shiga falon sun kwashe abin da za su kwasa da library sun fasa su ɗi abin ɗakin waje sun ɗiba komi
amma ce su daga ban ku fahimci wannan su sojojin sun ɗibi nasu sannan suka ce kuma yan iskar gari su masu ɗibi abin da ya rufe to amma ga ɗaki amma ba su iya shiga wa inda waje to kuma ta kofar falo ba don gashi a tsakar gida yana duba tsakar gida kuma da kyaure wanda ko dukansu aka yi zai iya ballewa amma dai kuma shi kenan da Allah da yake yi musu iya kuma ko da suka balla katangar da ke cikin ɗakin ba su kuma ba su koda katanga ita na da ɗakin ba amma sun harbe bangon amma su fasa gilas ba to kuma nisa inda nake ɗaki na shi ma akwai katanga na ɗan sarari da yanga katanga shi ba wanda ya tani ya leƙo ma ciki katangai don mu a lokacin ma hatta ma labule mun buɗa ne amma ba wani ya leƙo to cikin ikon Allah dai Allah ya katange wa yanzu wurare ko ta yana ne suka fahimci cewa akwai dai mutane a gida to sai suka ba da sanarwa ta abin da ke kan ba masauki cewa mutanen da cikin gidan nan ko ku fito ko mu baje gidan a kan ku in muka ƙarya ya 10 ba ku fito ba za mu baje gidan a kan ku sai suka fara gida 1 2 3 to kafin suka yi 10 ya ce to muka yi sallama da juna muka yi babban kwana da kowannan cewa shi ke za a dike cewa za mu tafi da su hamar su to akwai wani abin da na lura da wanda yake na san a tarihin da nake bayarwa ba a bace wannan ba wanda yake da muhimmanci shine na lura da fuskan kowa da nake tare na lura fuskan ita malama zina na lura fuskan zainab na lura fuskan sajida na lura fuskan suhaila kuma lura fuskan hamad da ali da humaid kowanne na lura shi fuska a lokacin to abinda na gani ban ga wani alama ta damuwa tare da babu kamar ma wani abu bai faru kai ka ce ma muna wani kamar muna cikin wani hali ne na yau da kullum ana ma cikin raha ba wanda ya nuna damuwa fuskansa to zan ce musu domin akwai ne da zamzam a firicin da fito da sun ci mashi mai sha zamzam mai mafi zamzam karshen abin da muka sha kwani ko kuma shi kenan sai ce mai sujada sai mu cika mana sujada to sai muka yi sujada kawai sujada shuru sujada hau fiye da minti 10 kasan a lokacin da mutane za su ana mutum tun da yara ne zai tafi ne kasan da addu'o'in da zai iya yi kuma dai zai ta tayi ne cewa yara ya mu ubangijin sa gashi nan zuwa ya karbe shi da rahama to shuru sai na ɗan ɗaga yanci na ka yanzu kuma lokacin sai muka ji ana bi ta kan kwano kamar waɗansu mutane sun hau kan kwano suna bi to sai mutanen su sojojin da suke dasa ban mamaye kafin su taya gidan yin rusa kan to a daga muka fahimci a shi wasu yan uwa ne lokacin da aka wurga grenade a wannan zaure din da ce muku su yayin da suka zo to sai suka ga wani sarari ta sama sai suka bi ta sama sai suka hau kan kwano su ne suka dira tsakar gida ne ba shi da zuru ba soja bai can sai muka ji ana cewa sun ƙara mota sai mu malama ta ce ta cika mota ne sai na buɗe to an go ai wutar mata kusa zuwa yau ta wutar ta riga ta kama ta ci zaure sosai kuma wanda muke ce ba zaure haka muke ce mishi a gida mutum ya san gidan da nake kwana ya san cewa akwai kofa ana ce masa gate kofar shiga to an wuce kuma akwai sarari mai kofa wanda muke sallah muke zarba to akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki muna ce masa zaure wanda wani lokaci an kan zauna tare da mutane ko gaisa ko gana ake bi to an wuce nan kuma sai inda aiki na aiki da falo sai an fita falo to dai ne suka tarin musu riga sun cinna wuta to sun ce gara mu fito waje ya zama sun harbe mu da bidin ga mu zo a to sai muka fito falo din na wayar ga ya wuta ta riga ta ci falo sosai sai muka koma falo a lokacin da sai muka hango wasu mutane a tsakar gidan wasu yan uwa sai nake ce Muhammad wayannan wasu ne sai ce ai suwa da wani sai ce ya san su duk gaba da sai ce yan uwa ne ashe su suka bi ta kan kwano da lokacin
to sai ce a ce masu shigo sai muka kuma cikin za a kuma sai muka samu mabuɗi da ɗaki to sai muka buɗe musu kuma buɗin falo ne kai zance sai muka buɗe sai suka ce musu shigo sai suka shigo da wani yaro shi ya an ɗora masa itace a amalin katako a kafansa shi sun harbe shi a kama ta yi ba ki ma rabar cewa ainihin lokacin da aka harbe shi yana nan tsakar gida ɗin a yi ce ma babansa wannan harbe bindiga ne zan cikin yin Allah sai harbe mutum ma bai gane harbe shi sai dai ya gaji ne sai ce wannan harbe bindiga ne baba ya ce amma daga baya ce yana gaban shi aka ce baban nasa to a yaran ke ce min sai dai mu mutu tare su ma duk kowannen su kamar ba wani abu ne mai faru ka zauna nan sai na duba jin kaɗan sai na ga abu na ce a dakta sai wutar ta zo inda muke kafin mu fita domin ina son saurara daga harbin ba har yanzu zuwa lokacin da zai iya yiwa mun fita ya zama shi kenan to sai na duba agogo na ga 12:35 lokacin kuma zawar na yi 12:30 daidai wa daidai to sai na ga cewa to lallai yanzu lokacin azumin ya yi mai yana da alwala sai na kabbara sallah zuwa ina cikin sallah din hayaki ya fara tunnukewa sai na ji ita malama ta ce masa sauran kar ku fita sai malam ya gama sallah to sai maza ne sallah sai na ce to fita to da muka fito mun sami wadansu a nan idan mutum ya san gidan da nake akwai can tsakar gidan wanda ke dan tsokake da wata bishiya a tsakiya da tayar sannan kuma an fito a kowane fili wanda ke akwai ɗakunan yara a wurin wanda yara sukan ce mashi filin lilo bayan wuce wannan filin kuma akwai filin waje wanda shi muka yi masa kumba muna sallah a wurin muna zama abu to wannan filin na cikin gida ka fito to sai muka ga wasu a kwance akwai wani Muhammad Awal da Arzu da kuma wannan Abdullahi Abbas suna kwance kamar ka ce sun kwanta ne kawai mai bai magama jini tare da su ba jini tare da su suna kamar hada kallon sa ce wannan ya kwanta ne yadda ka san mutum ya kwanta kawai kamar ya magana haka da shi wannan Muhammad Awal da Arzu da kuma shi wannan Abdullahi Abbas sunansa Abdullahi kuma babansa Abdullahi Abbas kai Abbas dan Abdullahi dan Abbas yawa ka san Abdullahi Abbas dan kuma shi ba yawa shi ma kai shi Abu Zainiya to akwai dan ƴaƴansa kusan guda shida da an kashe to ɗaya daga cikin su shi Abbas mai suna Abbas ina ce mishi Abdullahi Abbas dan Abdullahi dan Abbas yawa to shi ma yana kwance daidai wajen aikin da muke son aikin mama shi ma kamar da ya magana da kowane za ka kamar ya magana kun ban gani ban ga jini tare da su amma kowane yana kwance kawai sai muka shiga ɗakin mama to ɗakin mama daidai wannan akwai taga wanda yake za su hana ce mutane kasu kamfan taga labulen taga duk tsakanin da sojojin tagan ne kawai ana ɗaga za su iya ganin mu za mu gan su sun ci mu dawo ɗakin ya bin sun ka dawo ɗakin ya bin da muka dawo to sai na kwanta a shimfiɗin ta har ma bacci ya ɗan ɗebe muna jiran sai wutar ta zo inda muke ana nan wutar sai ta zo inda muke ta fata na ta cinye gidan ta zo har nan wajen shiyar aikin mamalin to sai muka fito sai muka kwankwanta a tsakiya tare da su Abbas din da Abbas da Muhammad Awal da Razo mun zauna dai kamar mun kwanta mu wata da su saboda sauƙaƙa shigan hayaki din to sai hayakin da aka yi turniki to sai na zo sanar da ɗan buɗe wannan kofar shiga shi ɗaya filin to daga baya na fahimci ashe su ma su Zainab sun kokari su buɗe yakin buɗa mu lokacin da muke ɗakin mama ɗin sun ji kamar wani yana taɓa kofa kila wani soja ya so shi amma da ya bai yi ya shiga ba amma lokacin da na buɗe sai buɗe kawai na tsallake muku ma shi cewa ainihin shi ma buɗe ɗaki akwai wani lokacin da na so in fito tsakaninmu da sojojin ba komi ta can falon malama akwai wani abin nan sai na sun daki kofar iyakar doka bango ya tsage
amma ya ƙi buɗe musu. Ni kuma da na so in fita ta sai shi ƙi fitowa ya ƙi boye da na tsallake na koma baya na ko bayani baya sai na tura ƙyauren sama sai ya ɓame man ƙasa, in na tura ƙasa sai ya ɓame man sama. Ashe da za mu fito ta nan za su gamu, sai muka bar wannan ƙofar, sai ƙofar falon ta kuma aka yi sa'a aka gama buɗe, ana juyawa ɗaya sai ya buɗe, sai muka fito ta na yi koma baya ne na ƙoƙari. To shi kuma gidan ƙofar gidan shi ma ya yi irin wannan ya ki buɗuwa ma wasu, amma daidai wannan lokacin sai ya buɗe ma. Da ya buɗe sai na zo ina tsaron na lek a fili na ga duk mutane ne wuri a kwance duk an kashe. Can inda muke sallah ina akwai motar malama na cin wuta da kuma wasu mutane su ma an kona su kusa da wani. Sai muka shiga ɗakin wanki, akwai ɗakin wanki wanda akwai injin wanki, an yi sa'a lokacin an cire injin wanki an kai gyara. To akwai teburin guga da kayan yara na wanki birce kawo. To sai muka shiga wasu kawo kan tebur da wasu kawo kwamta a ƙarƙashin tebur su a gefe ya kama mun takwaru sosai. To muna nan ciki da yake akwai tankin ruwa guda biyu masu lita 2000 a sama. To suka yi ta wuta na ta cin gida har ma shi tankin ruwan ya shi ma wutar ya saɓe shi ya fashe. Guda biyu ne matan furan guda biyu suka fashe ruwan ya zube. Ina jin cikin ikon Allah ya taimaka wajen da ba da sanyi ga inda muke. To shi kenan da yi gida ne duka konewa ana suna wutar na ci duk muna iya jin karan tukunyoyin gas na gida. Tukwanen gas suka yi ta kara a da babban tukunyen gas da ya mugu kara sai da ya tunnake ko ina da bakin hayaki har ɗakin da muke bakin hayaki ya tunnake. To sai muka buɗe kofa sai hayakin gaba ɗaya fita. To wani lokacin muka sa sai fita mana da sauro, da akwai sauro sun ci ko su a wurin. Ka san ko sauro yakan samu wani ya labe da rana. To sai suka yi waje. Sai muka ja kofa muka rufe, to so nan sai muna ji kuma ƙara da muka mai sai wani har akwai wani ɗan uwa da sarki wani ana ce mai Mustapha Awwal yana cewa suna ruga wani abu a cikin wutar, sai mu ci bum daga muka mace ashe gwamnati suke wurga a kan a cikin wutar suka yi ta wurga gwamnati ne sun dinga wurga gwamnati a cikin gidan cikin da kuma ikon Allah ne mu dai muna nan dai har wuta gida ya gama konewa kurmus. Kuma za mu iya jin maganar mutane. Akwai wasu mutane da suke ciyar sojoji za ce musu mun gode. An na fahimci muryan wani, in Allah ya sa na gan shi zan gaya masa cewa na je kana cewa ka gode. Ya san kwallon na ji muryansa. Masu lokacin da su waɗansu kalmomin da su sojojin suke ambatawa na zage-zage har da ba zan so ambata ba daɗi magana, amma ba su san mana jin su. To kuma ko ina da ko ina ko ne har sashen yara din wanda ke tsakanin su da har sama wanda ya san gidan ke duk ko ina ya kone da galajojin mota ajin karatu da ciki duk da gidan har sama duk ko ina ya kone ko to duhu ya shigo magarba ta yi. Ni na riga na yi sallah tun kafin fito, sun na ga lokaci a gurguje na yi sallah cikin wannan yakin amma ya zama dai ba ruwa haka na dai muka zauna sai dai mai imani kuma na sallah magarba da isha. To cikin daren nan suna wannan lahadi kenan, wato alhaji sun tabbatar sun gama da koyi amma muna buga waya muna ta buga wayoyi. Akwai wayan da na fito da guda ɗaya amma na bar sauran wayo ko kam da za mu fito ma na ji wani ya bugu waya wanda ya kyala wayan a nan da wayo da su wayo su bugu ne, amma akwai guda ɗaya da na fito da a da Jagora. Akwai kuma su haida sun fito da wayoyi saboda haka lokacin mara mu buga waya na magana da mutane sun san muna yaran mu da na gida da na waje duk sun san muna don da muna magana da su cikin dare. Muna magana da su da shi Muhammad da Suhaila da Suhaila muna tare da
to na sai ba nake so ce na sai ba ta take Dubai kuma yaran da suke masha badiya da zakiya to sauran mutane mana ta buga waya ne cikin dare sai suka shigo da tocin suna haska suka ko abubuwa na kwanci su fita domin muna ganin su amma dai ba su ga gaba ko kan shiru da waya ɗin kada su ji murya